sanar cewa ɗaya a cikinsu baya jin daɗi, saboda haka za su shiga daga ciki su ga yadda mai hali zai yi daga nan a ga in za a iya ci gaba da wannan sauraron wayannan ƙararraki. To bayan ɗan wani lokaci kusan awa ɗaya shine aka aiko aka sanar cewa yau an ɗaga wannan sauraron wannan ƙara sai gobe insha Allah. Kuma abin da nake kira ga jama'a shine mutane su ci gaba da addu'a, kuma an Allah da muna kyautar san zamu yi nasara da yardar Allah. Saboda haka kar a dakata da addu'a har sai mun zo an yi wannan shari'a kuma mun kai ga nasara da yardar Allah. To a wannan gaba ina ganin sanata Ali Madaki ko kana da wani abin da za ka dan kara? To kawai assalamu alaikum jama'a. Karin da zan yi zan dora ne akan inda dakta ya tsaya. Babu wani abu yanzu da ake bukata da ya wuce addu'a. Saboda haka wannan lokaci da aka bayar mu dauke shi lokaci ne wanda zai zama alheri a gare mu. Daga nan zuwa gobe jama'a a dukufa da addu'a. Allah shine mai komai. Kuma insha Allah za mu samu nasara. Distinguish muna godiya kwarai da gaske. To masha Allah.